Idan har ka san ka yi amfani da auto clicker da kuma VPN wajen yin mining na Tapswap, to lallai ka kalli wannan bidiyon don gujewa asarar mining ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu, kamin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ku fara danna subscribe da kuma alaman ƙararrawar sanarwa, kana ku kuma danna liking na wannan bidiyo. Kazalika duka cikin wannan bidiyo ɗin za mu nuna muku wani muhimmin mining da ba kowa ke yin sa ba, sai dai yana da matuƙan kyau a ce baka bari an barka a baya ba. Kamar da yadda Tapswap suka sanar a page nasu na Twitter a ranar 29 ga wata kan cewa babban dalilin da yasa suka yi postponing na launch saboda sun gano akwai mutane da yawa da suka yi cheat wajen ƙara gudun bot nasu. Wanda kuma tabbas hakan yake, dan idan ka ga wani adadin coins ɗin da ya tara, za ka yi mamakin ba har ya tara yawan haka. So kuma a yau sai muka wayi gari da information akan Tapswap na cewa suna ta banning accounts ɗin mutane ba ɗaya ba ba biyu ba. Babban damuwa ma ba iyaka ƙona coins suke ba, automatically za su rufe maka accounts ɗinka, that means ka yi asarar lokacin da ka ɓata. Wannan accounts ɗin naka gaba ɗaya ya tashi a aiki. Wannan dalilin yasa na yi wannan bidiyon don nuna wa jama'a hanyar da za su bi su toshe duk wata hujja da za ta iya janyowa mutum ya yi asarar Tapswap nasa insha Allah. Domin wasu na ta cewa ba su gane ba, wasu kuma kar garin su je su goge cache, su je su goge storage na kan wayansu. Hanyar sassauƙa ne ba mai wahala ba. Za ku bi ne ku goge duk wani cache da ke kan wayar ku, musamman na VPN, auto clicker da kuma Telegram da na saitin wayan ku. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ku yi. Step na farko shine ku nemi kan auto clicker ɗin da kuka yi amfani da shi. Ku yi long press akan auto clicker ɗin. In muka danne gashi ne ya kawo mana ga inda aka rubuta app info, za ku taɓa app info. In ya kai ku ciki ga wurin da aka sa storage and cache, sai ku taɓa. Daga ƙasa ga inda aka sa clear cache ga kuma clear storage, ku taɓa clear cache ku goge. Bayan ya gama clearing sai ku taɓa clear storage shi ma, ku goge ci gaba ɗaya. Ku fita daga cikinsa ku dawo ku danne application ɗin ku yi on installing nashi daga kan wayan gaba ɗaya ya zama automatically baya nan. Bayan an gama magana na Tapswap kwa iya dawo da shi. Step na farko kenan, sai mu tafi step na biyu. Za ku nemi VPN da kuka san duk kun shiga cikin Tapswap da shi. Shi ma ku zo kan shi, ku danne. Bayan kun danne ku taɓa app info. Ya kai ku ciki ku taɓa storage and cache. Ku clearing cache, ku clearing storage. Bayan kun gama ku fita ku je ku uninstalling nashi daga kan wayan gaba ɗaya. Mun gama da step 2, saura step 3. Za ku zo kan application na Telegram naku. Za ku danne shi kamar haka shi ma, in kuka yi long press ku taɓa app info. Ku shiga cikin storage and cache. Bambancin da wanda kuka yi, in kuka clear storage a Telegram, za ku rasa dukkan wani abu da yake kan Telegram naku, don haka clear cache kawai za ku yi. Kuna yin wannan sai ku fita. Sai ku je ku nemi setting na kan wayanku, shi ma ku yi long press a kai, ku taɓa app info, ku taɓa storage and cache, ku nemi clear cache kamar yadda kuka yi a Telegram, banda VPN da kuma auto clicker, ku clearing cache. Ba ruwanku da clearing storage, kuna dannawa kun rasa duk wani storage da ke kan wayanku. Shikenan wannan step guda 4 idan kuka bi, insha Allahu za ku tsira daga banning na accounts ɗinku da. Sai magana akan mining na Vertus, wanda ke da matukan kyau a ce baka bari an barka a baya ba. Wanda suka jima a harkar mining sun san da cewa mining ɗin da ake bada shi kaɗan-kaɗan yana matukan kawo alkhairi duk kuwa da dogon zangon da za a ɗauka ana yin sa. Vertus shi ma akan Telegram ake mining nasa. Kuma kamar da yadda ake mining na hot, ba irin su Tapswap, ga yadda za ku bi wajen yin claiming a duk bayan awa 1 zuwa 2. Kar ku bari damar ta wuce ku, don su ma suna bayarwa ne in turn, duk da cewa ba a fara connecting na wallet ba tukunna. So da farko ku duba comment section, link na Vertus na a ajiye, ko kuma ku duba description wanda kuna shiga direct zai kai ku cikin Telegram bot. Kama a cikin bot na Vertus, amma kamun ku danna open app, yana da kyau ku yi following community nasu da kuma Twitter page nasu.
ku danna open app. Bayan ya gama loading ya buɗe, nan shine page ɗin da zai kawo ku. Nan wurin da aka saka storage mining shine inda za ku taɓa ku je ku dinga claiming duk bayan wasu awanni. VAT balance gashi nan shine adadin balance ɗin da nake da shi a cikin VATUS ɗina. To kuma duk bayan awannin da zan dawo ga adadin abin da yake tara min 0.040. A nan wajen storage kuma gashi nan sun sa ready to collect 0.02 VAT per hour. Duk awa guda za su na bani 0.02. So dan zan taɓa collect. Gashi nan ya fara running. Tsawon awa guda zan dawo in ƙara claiming. Da zaran kun yi wannan shi kenan za ku fita sai bayan awa ɗaya sannan ku dawo. So kasancewa na yi upgrading shine zan dawo duk bayan awa 2. Kuma za ku iya yin upgrading idan kun tara mining ɗinku ya taru. Ga wurin da aka sa upgrade za ku iya zuwa ga sunan akwai farm level, piggy bank, settlement. Kowanne yana matsayin adadin wani abu da za ka ƙara. Ga nan wajen friends za ku taɓa. Za ku danna invite friends, zai ba ku link ɗin da za ku je ku invite ku samu referrals. Idan muka dawo home page ga total balance, ga VAT balance, ga kuma storage kamar inda muka shiga ɗazu. So in muka taɓa nan total balance ɗinmu shine bayan mun yi converting VAT balance ɗinmu da suka bamu wanda za su nuna mana cewa not available yet. So ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, nan gaba za mu zo muku da bidiyo akan yadda za ku yi converting ɗin idan sun ba da dama. Nan total balance shine bayan mun yi converting inda za mu shiga mu taɓa transfer. Za mu saka wallet address ɗin da za mu saka wallet address ɗin ma'anan gashi nan kamar yadda na faɗi muku token ɗinsa suna biya ne in ton. Mu danna amount sannan mu transfer zuwa wallet ɗin. Yana da kyau a ce ko da ka bar wasu mining ɗin to kar ka bar wannan ya wuce ka. Sai kun sake jin mu ɗauke da wani sabon bidiyon a cikin wannan channel tamu ta Ramadan Tech TV. Ramadan Tech TV channel ne da ke kawo muku labarai muhimmai masu inganci akan mining cryptocurrency kowane iri, sannan channel ɗin mu hanya ce ta ansa dukkanin tambayoyinku da suka shafi mining, airdrop da sauransu. Kuma channel ce da ke kawo muku hanyoyin da za ku dinga samun kuɗaɗe da wayoyin hannunku ba tare da kun shiga hanya ta damfara ba.